tafiya. Allah ya sa su wakilce mu, su wakilci jihar mu, su wakilci al'ummar mu. Mahauta sun kasa cin gayan munjiriya, kai mai cin ƙasa kiyayi ta shuri dare guda ya ka girma. Baba ka zama rubuki kamar makawan daji, ba su shigar ka ko da rigar layu. Muricin da ke a ƙofan dutse lallai ɗibar sai da kai rubu da rubu sai tsawa fito sai da sama Ibrahim Koparamata, the President of the Siyas Assembly. I now have the pleasure to invite representatives of the beneficiaries. Changing opportunity. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you abundantly and crown all your efforts on the youth of Kano State with success. Also, I want to extend our appreciation to the members of the Pampasia Development Foundation for their efforts, most especially Dr. Sani, Dr. Yusuf Ofermanta for all their time and sacrifice. Thank you very much, Ambella. Thank you very much. I'd like to welcome all of you for creating time to come and witness this very important and modern occasion. We are very delighted and honored to have you as our guest. Your presence is very much appreciated. Once again, you are very much welcomed to Kano State, especially for those of you coming from other parts of Nigeria and beyond. I wish you a very successful occasion and safe journey to our various homes. May God continue to bless our leader, Engineer Ravi Musa Konkoso. May Allah continue to bless Kano State. May Allah continue to bless Nigeria. May Allah bless these our students. May they go and come back with flying colors. Jama'a Assalamu Alaikum. British
gaskiya ne kuma alhamdulillah da shi yau bayan aikata da muke na gwamnati jagora ba ƙara lafiya jagora ba gobe To wannan ɗaya ce daga cikin waɗanda suka mori wannan romo na injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda sai su karatun mataki na biyu wato digiri na biyu a ƙasar Indiya ko? To ya sunanki? Sunana Hamdala Hassan Baba daga anguwar Aisami a ward ɗin Bakin Ruwa, kuma ina ɗaya daga cikin ɗaliban da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura an tura mu a Indiya don tafiya ne kawai ya saura. Kuma ba abin da za mu ce wa jagora sanata Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa mu je mu abin da za mu yi a sa'a kuma mu gama shi a sa'a mu dawo kuma mu amfanci jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Muna godiya ta musamman ga kowa da kowa kuma da ya zo ya taya mu taron nan. Mun gode, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. cikin ɗaliban da muka samu wannan scholarship na ƙara karatu digiri na biyu, kuma zan yi amfani da wannan dama da gode wa shi jagora tafiyar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Muna godiya, kuma wannan babban abu ne wanda ya kawo jihar Kano, wanda insha Allah zai ba su nasara da abin da suke yi. Ina godiya. Sunana Dr. Ibrahim Gofar Mata, shugaban dukkanin scholars su ne ɗaliban da cikin ma jagora ya kai kasar waje da gida Najeriya da kuma wayannan ma da zai kai. Kuma ni malami ne a jami'ar Northwest University. To wannan dama da aka ɗauka za a kai yara guda 242 zuwa ƙasar waje. Menene kusan ya ja hankali bayan su gama digirin su na biyu aka ce su je su kuma digirin ɗaya zuwa digiri na biyu? To kamar yadda ka sani ne, kullum kana so ka gina al'umma, to ilimi shine al'umma. Ka gina ilimi ka gina al'umma. To shine yasa ka ga kullum jagora kokarin sa na haɓaka mutane da kuma empowerment, to sai gaba abin da zai dinga sa kuɗi sai akan education. Shine yasa kaga ya zabo wayannan mutane 242 ya ce su zo a kai su kasar waje. A tunaninsa shine idan dukkanin wayannan mutane suka tafi a san arzikin da su da faro da nama Najeriya gaba ɗaya, kuma muna ga Allah da jin wannan karatu za su taimaka kan su masu taimaka wasu su yaki wannan talauci da rashin ci gaba da muke fama da shi. Wannan shi yasa kullum hankalin jagora yake ganin cewa ya dinga taimaka ta fuskar ilimi. Bayan kai yara 242 zuwa kasashen waje, menene wani kuduri da KDF take da shi, wato Kwankwasiya Development Foundation, a mataki na biyu kuma bayan wannan yunkuri? KDF kullum a cikin aiki take, kuma yadda ka gani dinnan mutanen da kake gani da product din KDF dukkanin aikin Kwankwasiya Development Foundation ne ya haiko mu. Inda da shi jagora shine Kwankwasiya Development Foundation ne. Dama a baya tana taimaka karatu, tana taimaka rashin aiki, tana kuma yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Yanzu kuma shiri da za su shiga nan gaba shine akwai shiri na musamman na tallafa wa mutane ta yadda za su dinga tsaya da kafafunsu, da kuma shirirrika na ilimi a sama da ƙasa, da kuma harkar shaye-shayen nan da kuma dogaran da sauransu. Duk yadda da abin da ya shafi dan adam tana da alaƙa da shi, kuma shine abin da ta sa gaba, kuma haka za a yi ta kuma ana yi ne domin 'yan baya masu gani su masu dinga yi. Wannan shine tsari na jagora, kuma shine abin da ake yi a Kwankwasiya. Kuma mu yayi mana, mu ma dama tunaninmu ne shi sa muka zo muna yi iyayen mu a cikin wannan harka domin Allah ya hada mu a cikin ladan. A baya waɗanda aka kai kasashen waje, mutane sun ta korafi cewa an kai su an aji babu wani abinci ko kuma wani tagomashi, kawai dai an yi ne don neman suna, wasu ma sai dawo da su aka yi, yayin da gwamnati take cewa kamar an yi ne don wani abu cewa na tallata suna. Me zaka ce game da haka? To ni dan ai dan bayan ne, kuma ni ne shugaban yan bayan, saboda haka na gaya maka ba wani korafi ba duk wanda yake a baya yi karatun shi ya gama lokacin jagora
ba ma ya kace kuɗi ba sai ya turo da kuɗi gida, mutane sun yi aure, mutane sun samu yansu gidaje na kuɗaɗe man da aka bashi na karatu da kuma sauran abin da Allah ya hore wata ma ana kai mu ne don mu ga damammaki da sauransu. To ai da mu kula mu ne ga mu je mu buɗe ido mu je mu taho da arziki mu da shi gida, kuma haka muke yi kuma haka muke. Lokacin da ma kake cewa ko wani ba wani matsala da aka samu lokacin jagora, lokacin da wasu mutane suka zo wanda musan darajar karatu da ilimi ba sun bata wannan harka tun da kansu suka sani in bada cin hanci da rashawa ba abin da suka iya. A wannan lokaci mutane suka sha wahala wanda suke a barin karatu, dama shi ka san ilimi sai mai daraja ne san mai karatu, saboda haka zo daga ganci da shi mai daraja ne, sai sa mutakin mu masu daraja ne. To wannan matakin da kuka dauka a jihar Kano ne ya kuma sauran jihohi. To shine ai yanzu muka yi lancin muka yi biki kuma muke so mutane su dinga koyi, su ma kowa ya dinga yi. Yanzu ga muka yi dinnan kuna harkar gidan jarida yana kuma ya kamata ku dinga tallafa wannan abu kuna nuna domin a zo a ta yi idan kowa zai fito ya dau dan wani. Ai kaga za mu fita daga wannan talauci, amma in ka ce kai man launin sai ɗanka ba za ka taimaka wa kowa ba, to za ka je ko in kai alheri ka je kai ta mulkun su ko ka bada sadaka da kyar, wannan duk ba zai haifar mana da abu wanda yake da kyau ba. Muna kira ga mutane kowa ya koyi da abin da muke yi, shi ma ya je da za a dinga irin wannan abin da jagora yake yi da tuni kaga Kano ta zama a gari na daya kuma an fita daga wannan talauci da kangi da bala'i da ake ciki. Gode masa, na gode wa al'ummar jihar Kano, sannan ban da wannan na yi magana na jawo hankalin su waɗannan yara akan cewa sun je ƙasar India su tabbatu mutane masu da'a, masu ladabi da biyayya kuma masu ƙwazo wajen karatunsu. Na yi kira gare su kada su shiga wato harka wacce take za ta ba ma mu da muka kai su wannan guri kunya, za ta ba jihar su kunya, za ta ba al'ummar Najeriya kunya, musamman abubuwa wanda suka shafi ayyuka ko halaye marasa kyau. Banda wannan na gode ma shi jagora kuma na yi ma iyaye murna akan wannan abu, sannan dukkan manya-manyan bakin da suka zo wannan guri na gode musu. A ƙarshe kuma na yi magana inda na tabbatar musu da cewa cikin ikon Allah kamar yadda aka sani an zaɓe mu a wannan takara ta gwamnan jihar Kano, kuma muke da ƙuri'u mafi rinjaye wanda al'umma suka wato zaɓa. To mun yi roƙo ga Allah subhanahu wataala da ya karɓo mana haƙƙinmu, wanda cikin ikon san haka ta tabbata. Na yi alƙawarruka da dama, musamman ci gaba da ɗaukar nauyin waɗannan ɗalibai, wato ɗaukar nauyinsu musamman abin da ya shafi harkokinsu na yau da kullum, ciyar da su, sha da su, ɗan kuɗin da za su samu su sai sabulu da omo da sauransu. Sannan na yi alkawari kamar yadda muka yi a kamfen cewa in Allah ya da za mu ci gaba da tabbatar da wato abubuwa na alheri akan haɓaka ilimi a wannan jiha tamu, musamman abin da ya shafi ciyar da 'ya'ya a makarantu na ƙananan firamare da kuma sai musu uniform da kuma samar da kayayyakin aikin yi a sakandare da kuma jami'unmu da manyan makarantunmu baki da kuma ma ɗaukan nauyin ita kanta su kansu malaman. Wannan shine a takaice irin abubuwan da na gode. Duka ana muka kawo karshen shirin namu na gidauniyar Kwankwasiya, wato Kwankwasiya Development Foundation, wanda kuka ga waɗannan yara da aka tara kuɗi domin su je ƙasashen waje su yi karatun mataki na digiri na 2, kuma yau ne wato ranar da aka ware aka ba ma duka waɗannan yara wato visa da za su tafi waɗannan ƙasashe domin su yi karatun su na digiri mataki na 2. Kuma waɗannan yara kamar yadda kuka gansu sun yi karatu ne na digirin farko a gida Najeriya, yanzu kuma su je ƙasashen waje domin su inganta wannan ilimin nasu. Kuma kun ji jawabin shi madugun wannan gidauniya wato injiniya da Musa Kwankwaso, wanda shine kusan ya ɗauki gabarar kai waɗannan yara, da kuma jawabin ɗan takarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, shi ma kun ji nashi jawabin, da kuma yaran da suka samu dama ta fita wannan kasashen su ma kun ji irin tagomashin da suka yi na godiya ga jagoran gidauniyar Kwankwasiya na ƙasa wato injiniya da Kwankwaso. A kodayaushe suna Rabi Muhammad Abdul Hidaya, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Jaruman siyasa a ƙasar nan, su Kwankwasa ne hadiman siyasa a ƙasar nan. Tashin ƙasa mai sa ruwan fatan ya tafi, mu je na Kano shakulam niya kukan karfi, mu je Kwangir inda dukara ta arasi, karan batta ba ka sa sadauki.